Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. Kamar da yadda kuka sani muna cikin karanta muku littafin nan ne na a tsakanin soyayya. A shirin da ya gabata mun tsaya babi na 18 wajen da sun karaso mota suka shiga. Abdul ya raba suka fita daga gidan. Sai ku kasance tare da ni Aisha Musa domin jin ci gaban labarin babi na 19. Bismillahirrahmanirrahim. Tunda suka isa gida Amma ta shiga kicin ta fara hada masa abinci. Ita kuma Anisa da su Baffa suna falansa suna mata fira. Don ji da ita suke ba na wasa ba. Baffa ma da kanshi ya fita ya siyo mata gyada da Baffa gwangwani 2. Aiko sai ci take aranta sai murna take. Ashe haka ake ji da mutum idan ya rashin lafiya. Kowa ta ce sai an tambaye ta me ke damunta. Shigowa Amma ta yi da manyan kulolin tuwo. Ta kalli su Baffa ta ce, a kawo miya Alhaji ku ci yanzu. Girgiza mata kai yayi yana tashi daga gefen Anisa. Yana kakkaɓa riga ya ce, bari mu ɗan shiga gari ni da na Sani. Bayan isha'i ma ci, ko kai zaka ci yanzu? Girgiza mai kai na Sani yayi, ya ce kin ji ko? Ya jiyo ya kalli Anisa ya ce, me zan siyo miki in zan dawo? Washe baki ta ce, Baffa, kashu nake so. Hararanta Amma ta ce, aikin kenan kwaɗayayya. Raba fuska ta yi da hannu tana murmushi. Baffa ya ɗaga ma Amma hannu ya ce, kinga, ki bar min ɗiya ta huta. Yaushe duka ta farfado don haka dole ta ci ta sha abin da take so. Zan taho miki da shi an jima. Ai wayanki kina da kati ko? Gida ma Baffa kai ta yi ta ce, to ki mun filashin dan na tuna. Da sauri ta ce, to sai kun dawo Baffa. Wucewa suka yi suka bata ta kalli Amma tare da kilkacewa da dariya. Kwafa Amma ta yi ta ce, zan ci miki ne. Ta wuce ta fita da daga murya ta ce, Amma na zo na taya ki. Daga kicin Amma ta ce, sha zamanki na ma gama. Kayan kicin zan yi. Amma ta ɗau tsintsiya tana gyara kicin ɗin. Dan an soma kiran magariba. Turo kofar gidansa da aka yi yasa ta ajiye tsintsiya ta leko tsakar gidan. Wani ɗan yaro ne ya ƙaraso tsakar gidan. Fitowa Amma ta yi daga kicin ɗin tana kallon yaron ta ce, kai lafiya baka iya sallama ba ne? Murmushi yaron yayi yana jan hanci yana share majinan kan hancin shi. Ya daga murya ya ce, assalamu alaikum. Wai an ce Anisa ta zo a waje. Da sauri Amma ta ce, in ji waye? Ni ma ban sani ba. Maganan yana goggoge majina da hannu. Tsimman da ke jikin windon kicin ɗinsa Amma ta ja ta ɗan ɓarki kaɗan ta zo gaban yaron ta ce, zo a share majinan. Share mai majinan hancin ta yi da na hannun shi sannan ta wanke mai hannun da ruwan da ke cikin boket ɗin gaban rijiya. Ta ce, wai an ce waye? Da gudu yaron ya juya ya fita. Ya yi laliban bakin ƙofarsu amma ta ɗaura fuska ta ce, waye ya zo neman ki? Zuru-zuru ta yi ta ce, ni ma ban sani ba amme. Baki Amma ta buɗe za ta yi magana sai ga yaron ya shigo da gudu. Ya ce, wai ya ce Yusuf security ne. Dan zaro ido Anisa ta yi ta ce, la Yusuf, Amma mai buɗe ma mutane ƙofan shagonmu ne security. Halamadin ta aiko shi. Dan jin Amma ta yi kamar mai tunani kafin ta ce, ɗauko hijabi kice mai rashin lafiya kika yi. Sai yasa ba su ganke ba. Gyaɗa mata kai ta yi. Ta koma falon ta ɗauko baby pink hijabinta har ƙasa da ya mata kyau. Fuskar ta yi ɗan fayau a ciki. Ta zura kafanta a slippers ba tare da ta tsaya saka safa ba. Ta wuce ta fita a hankali ta buɗe ƙofa ta fita. A ƙofar gidansu ta ga Yusuf security zaune kan ɗan mashin ɗin shi. Dama yunifom ɗin shi bai canza ba zuwa kayan gida. Ganin Anisa ta fito ya sa ya sauko daga kan mashin yana murmushi. Yana kallon ta. Daidai lokacin Abdul ya fakin next kofar gidansa Anisan daga shi har Aliyu sun zuba ma Anisan da ta fito daga gidansu tana tafiya a hankali ido. Karasowa gabanta Yusuf ya cike da damuwa ce, lafiya baki zuwa aiki Anisa? Mu ya same ki fuskanki duk ya wani iri haka? Kin kukkumbura idanuwanki sun fada ciki. A hankali ta ce, rashin lafiya ne yau aka sallamo ni daga asibiti. Ya aka yi kasan gidanmu? Cike da damuwa kamar zai hidiye ta dan so yake yi. Ya ce, inna lillahi. Anisa rashin lafiya. Haba no wanda tunda na daina ganin ki na daina jin daɗin rayuwana. Wallahi ko aikin baya yi min daɗi. Samsam na damu iya damuwa shine na ce bari naga ko bangon duniya kike in har asala jannan ne sai na nemo gidanku. Na ji ko lafiya. Dan murmushin yaƙe ta mai ko ba komai ya kokari tunda har ya tattaki ya zo ya ji ko lafiya. Dan murmushi ta sake yi ta ce, na gode.
Yanda ta yi murmushin tana ɗan juya kai ya sa ji zuciyar shi ya narke. A hankali ya ce, wayyo Allah na, murmushinki na haugata min zuciya da kwanya. Gimtsa fuska ta tana kallon shi, ganin haka ya sa ya saki dariya. Yana ɗaga hannu ya ce, mai da wukanto. Haba Anisa sarkin masifa, ke baki bari ta tafasa ba balle ta ƙone ba. Ba a ɗan zolayenki. A hankali Abdul da ke kallon su Anisan ba tare da ya kalli Aliyu ba ya ce, ita ce wannan Leyu. Jin shiru Aliyu bai amsa shi bai sa ya jiyo a hankali ya kalle. Su ya gani yana kallo, idanuwan shi sun yi ja sosai. Kirjin shi na bugawa da sauri da sauri. Don kuwa shi yana ganin yadda kirjin shi ke sama da ƙasa ta gaban rigar. Da sauri ya ce, Leyu, lafiya kake? Wani irin buhu da ƙofa Aliyu ya fita daidai lokacin Yusuf ya zura hannu a aljihun wandon shi. Ya ciro 500 ya mika ma Anisa yana murmushi ya ce, ga wannan a sai su lemu a sha Anisa. Da sauri ta girgiza kai ta juya za ta shiga gida ta ce, ka bar shi na gode, sai da safe. Hannu ya sa ya kama hijabinta ya ce, a'a, wallahi sai kin wani wawan mari aka ɗauke shi da shi da ya sa Anisa da ke ƙoƙarin buɗe ƙofa jiyowa da sauri, don ba ma ta san ya riƙe mata hijabi ba, abinka da mai dogon hijabi. Hada ido ta yi da Aliyu da idanuwan shi suka yi jajir yana wani irin kallonta. Yusuf dafa kuncin shi yayi, don marin ya mungun shigan shi, yana kallon fuskar Aliyu. Dauke kai Aliyu daga kallonta ya fusge hijabinta daga hannun Yusuf ɗin. Yana mai wani irin kallon tsana. Ji yake kamar ya taka mai buka. Janye hannu Yusuf yayi daga inda Aliyu ya mai marin ya kalli Anisa ya ce, waye wannan Anisa? Cikin fushi Yusuf ya kalli Aliyu ya ce, ka san ko ni waye da kamare ni? Ka san me tsakanina da Anisa? Ka san tun yaushe na santa nake renon santa a zuciyata? Ka san ko ni waye? A whole chief security officer kamara. Cikin mungun zuciya Aliyu ya nuna mai mashin ɗin shi ya ce, ɗauki mashin ɗinka ka bar wurin nan. Kar ka sake dawowa. Ba za a bar nan ɗin ba, kuma wallahi zan nuna ma kai kuskuren mari na. Hannu ya ɗaga zai koɗa ma Aliyu mari, da sauri Anisa ta shiga gaban Aliyun, ƙirjinta na dukan uku. Hakan ya sa Yusuf ya tsaya cak ba tare da ya marin ba. Ɗan jiyowa Anisan ta suka haɗa ido da Aliyun da ke kallonta. Da sauri ta ɗauke kai ta mai da kanta kan Yusuf. Ta ma rasa me za ta ce, gabanta sai faduwa yake, ita dai kawai ba ta so Yusuf ya daki Aliyu, don ta san bai da ƙarfi. Bakinta har rawa yake ta ce, in karka mare, ya haƙuri ka tafi don Allah. Cikin fushi Yusuf ya ce, na tafi Anisa kika ce? Gyaɗa mai kai ta yi da sauri kamar mai koyon magana ta ce, ka tafi. Cikin fushi Yusuf ya kalli Aliyu tare da nuna mai idanuwan shi da yatsu biyu ya ce, What out, za ka san ka taɓo haifaffen ɗan Sulaja. Ya hau kan mashin ɗin shi ya burga a zuciya ya bar wajen. Bin mashin ɗin ta yi da kallo har sai da ta daina hango mashin ɗin. Sannan ta jiyo ta kalli Aliyu cikin fushi ta ce, me yasa ka mare shi, me ruwanka da shi? Cikin tsananin zuciya Aliyu ya ce, me yasa kike magana da shi? Na ce ki yi magana da wani ne? Ganin yadda yake magana kamar zai da ke ta yasa ta saukar da kanta ƙasa ba tare da ta ce mai komi ba. Shi kuma abin da ya tsana kenan. Tsawa ya daka mata. Kishi kamar zai hiɗiye zuciya ya mutu. Ya ma manta da bata da lafiya. Ya ce, I'm taking, me yasa kika mai magana? How da ya you talk to him har yana rike miki hijabi. Faduwa gabanta ya cike da tsananin tsoro. Da sauri ta juya ta kalli kofar gidansa tsoron kar amma ta ji hayaniya ta fito take. Gashi magariba yayi. Sai kallonsa masu wucewa ake. Bakinta na rawa sosai cikin ɓacin rai ta ce, wai miye ruwanka da ni ne, ka daina min ihu, kar ka sake min ihu. Tana gama maganan ta yi fuhu ta bi ta gefen shi za ta shige gida. Hannunta ya riƙe, cak da sauri ta ɗago kai ta kallai. Fisgo ta yi ba a zuciye. Kamar ya jawo tsinke haka ta dawo luhu numfashinta na fita sama-sama kamar za ta suma. Cike da masifa sosai kamar zai dake ta Aliyu ya ce, how dare you walk out will I'm still talking to you. Kasa magana ta sai hannunta da take kokarin fusgewa. Ƙara matsa hannun yayi da kyau da yasa ta rinsa ido da ƙarfi saboda zafi. Cikin muryar fushi Aliyu ya ce, get this straight, I love you Anisa. I love you and I don't share what I love. Koma waye kike tare da su ki rabu da su. Wannan shine lokaci na ƙarshe da zan ƙara ganin kina magana da wani. In ba haka ba za ki ga abin da zai faru. Sakin hannunta ya a zuciye ya wuce wajen mota. Dago kai ta yi tana kallon motar da ya buɗe ya shiga.
tana shafa inda ya rike da ke mata mungun zafi. Idanuwanta sun cicciko da hawaye, zuciyarta na ta farfasa. Da sauri ta sa hannu ta share hawayen, wani irin masifa ya taso mata. Wajen motan da ya shiga ta yi kamar za ta tashi sama ta windo, inda yake da gilas ɗin yake a rufe ta tsaya. Gilas ɗin tinted ne, ba ta iya ganin shi. Dukan gilas ɗin ta yi da duka ƙarfinta da hannu, hawaye na cika idanuwanta, cike da masifa ta ce, ba a son kaɗin, ba a son kaɗin. An ce ba a son kaɗin. Yanda take bubbuga gilas ɗin motar zaka zaci fasawa take shirin yi. Ganin hannayenta na mata zafi tsabagen bugawa. Yasa ta tsaya ta sake sa hannu ta share hawayen da ya zubo mata. Ta juya tana kallon kasan wajen tana neme-neme. Hango ɓawon ayaba da ta yi a ta gaban motar yasa ta koma gaban motar da sauri ta tsugunna ta ɗauko ɓawon ayaban. Ta jefa ma gaban motar da duka ƙarfinta kamar shi take jefa mawa. Ta ce ba za a rabu da su ɗin ba. Na fi son dukansu, me zan yi da kai masifaffe da kai. Sai filin kamar ka isa da kowa sai ka ce wani ɗan sarki. Dan ka zo da wannan akwalan motar mai kama da bans kuma daga yau ka ƙara dawowa gaban gidanmu sai na faffasa ma tayoyin wannan bakar motar. Mummunan mota kawai. Ta tsugunna ta kwashi ƙasa a hannunta ta watsa ma gilas ɗin. Abdul ya ware ido tare da kama baki ya ce to. Da yatsa ta nuna motar ta ce kar ka ƙara zuwa anguwar nan kuma kai ma last warning. Allah ka sake zuwa sai na ɗauko taɓarya na rotsa gilas ɗin gaban nan. Ta wuce ta yi gidansa a zuciye. Aliyu na binta da kallo, barin ma bakinta da kuma kafarta da babu safa a jiki, don sai yau ya ga kafanta da kyau, yatsun masu kyau da ke ɗauke da white fitted nails farare parts. Wani irin fashewa da dariya Abdul yayi, har yana buga kanshi akan abin tuki. Wayyo Allah na ciki na, mamma ciki na zai fashe. Ya rike ciki da har murɗa mai yake, tsabagen dariya. Da ƙirye shiru ya kalli Aliyu da ya ga ya limshe ido kamar mai bacci. Nan ko duk ya gama ganin abin da Anisa ta musu, ya ce ashe yar bala'i ka ɗauko mana Aliyu. Wai ni da anti Barkono. Ca ya ƙara kecewa da wani mahaukacin dariya. Bude ido Aliyu ya a hankali da suka yi jajir ya zuba mai su. Hannu Abdul ya ɗaga cike da dariya ya ce sorry na daina. Ya shiru yana shafa baki yana kallon gilas ɗin motar da ya jajir don jar ƙasa ne a unguwar ya ce wai. Ina nufin dubi gilas ɗin nan kamar waɗanda suka fito daga rami. Allah ya sa motar ka ta ma haka da ta wace da sun sai ka wanke ta. Liyo a ina ka samo barkonan nan? Ya ƙara kwashewa da dariya. Hannu Aliyu ya sa zai buɗe motar ya fita ya bar mai, dan he is just adding salt to his wounds. Da sauri Abdul ya rike shi yana danna dariyar da ke cin shi ce ya haƙuri ina to zaka. Ya haƙuri haba friends ina kai kaɗai. Ni ma ina son ta yarinyar. Masifan ta ya mungun burge ni Leyu. Ina tunanin yadda kai da ita za ku yi rayuwa. Under the same roof, kai zuciya ita zuciya. In kuka sami misunderstanding sunan gidanka gidan kas le ya sake kecewa da dariya. Ji Aliyu yake yi kamar ya shaƙe shi ya huta kawai. A hankali hawaye ya gangaro daga idanuwan shi yana kallon shi. Da sauri Abdul ya tsayar da dariyar kamar ba shi ne ke dariya ba, cike da damuwa ya ce, Hello, me haka kuma daga wasa? Don Allah ka daina. Hanki ɗin cikin aljihun shi ya ciro da sauri ya mika ma Aliyun yana shiga taitayin shi. A hankali ya karɓa ya share hawayen tare da furzar da iska mai zafi. Buɗe motar Abdul ya tare da ɗaukar towel ɗin share glass ɗin motar yayi. Dariya yake so yayi ganin yadda Anisa ta ci uban motar da ƙasa. Sai kuma ya gimtsa dariyan don fes Aliyu zai iya tasa shi a gaba ya ta mai kuka. Share glass ɗin ya tas amma duk da haka motar nan dole sai ta je kawo shi. Ya koma ciki ya zauna tare da tada motar ya fara tafiya a hankali. A gaban wani masallaci ya fakin suka fito suka yi sallah sannan suka koma mota. Ya tada motar yana kallon hanya ba tare da ya kalli fuskar Aliyu ba ya ce, Idan kana son ka ci galaba akan yarinyar nan Leyu dole ka sauke mata kai. In ba haka ba kawai ta tattaka ka yadda take so ta wuce ta dawo. If possible ma ta zubar da shara a kanka. An ce duk sarautar sarki a wajen matar shi bawa yake dawowa. Ya yi maganan tare da kallon Aliyu. Ganin yadda ya natsu yana kallon shi ya sa ya dan murmushi ya ce,
Zan baka misali guda ɗaya, ka ɗauka an yi sebin naka a abinci da ke da yaji sosai, abincin ya ji barkono. Harshenka da bakinka da labbanka duk suka haukace saboda yaji. By the time da zaka ɗauko sweet ka buɗe daga leda ka jefa a bakin ka fara tsotsa. Just give yajin a minute or so zaka ga daɗin sweet ɗin yaron jayi yajin. Tun kana jin yajin har sai ya zo ya ɓace. Sweet ɗin ya tsaya a bakinka. To ka kwatanta kamar haka ne. Ka manta baba za ta shigo hannu ne tsaf. Fine boy like you. Daddy's boy fa. For that matter. Dan murmushi yayi, hakan ba karamin daɗi ya ma Abdul ba. Daman yayi haka ne dan ya sa shi murmushin, sai kuma yayi furzar da iska ya ce mu je gida, wallahi yunwa nake ji. Ganin babu amma a tsakar gida ya sa ta sauke ajiyan zuciya. Alwalla ta ɗauro da sauri ta wuce ta shiga ɗakin su. Daidai amma ta sallama sallah ta ce, hayaniyan me nake ta je a waje? Rasa me za ta ce ta yi da ƙyar bakinta ya samu magana ta so mu haɗawa ta ce, wasu yara ke faɗa shine Yusuf ya raba su. Ya ma tafi, dama ba su ganni ba ne, shine ya nemi gidanmu ya zo ya ji lafiya. Carbi amma ta ɗauka ta ce, ayya an gode to, zo ki sallah ki ci abinci ki sha maganin dare. Hawa kan dadduman ta kabbara sallah, Ami kuma ta tashi tana kawo mata abincin da za ta ci da magungunanta, tana idarwa ta zauna tana ci. Bayan ta gama ta sha maganin da ƙarshi ma don amma ta mata da gaske ne. Suna falo har aka kira isha'i, suka yi sannan suka ci gaba da hira. Sallaman baffa suka je sai kuma ya kwala ma Anisa kira. Fatima, tashi Anisa ta yi da sauri ta fita, yana ma wurin zaure ta ce, sannu da zuwa baffa. Yar ledan hannun shi mika mata ya ce, ga tsaraban kinan. Je ki ce ma mamanki Alhaji ya zo ta gyara yanzu nan zan shigo da shi. Wani irin tsallata tana murmushi ta ce, Tom. Da sauri ta juya ta koma ɗaki, da wani irin gudu ta je ta faɗa kan jikin Ammi da ke kan dadduma ta ce, Ammi, Baffa ya ce ki ci gayu, Abba ya zo zai shigo da shi. Hararanta Amma ta ce, to bismillah, su mana wani gayu zan yi ni? Na ma san sharing ki ne. A shagwaba tana turo baki ta ce, ni Allah sai kin yi. Kin ji Amina dan Allah? Ta yi maganan tana daga Ammi tana jan hannunta. Tashi Amma ta ce, ni dai na bani da ke Anisa. Dariya ta yi sosai, ta ja Ammin sa kai ɗakinta. Ta zaunar da Amma kan gado, jikinta har wani rawa yake. Ta buɗe sif ɗin Ammi, wani leshi ta ciro da sauri. Amma ta ce, lafiyan ki kuwa Anisa? Da daddaren nan zan sa leshin nan da ke da nauyi. Kallon leshin Anisa ta tana murmushi ta ce, au haka ne wallahi. Ammi murna nake, ban ma san me nake yi ba. Saba baki Amma ta ce, kya ji da shi, miƙo min wancan doguwar rigar atamfa. Ta mata nuni da wani atamfa mai kyau. Ɗaukowa Anisa ta kawo mata, sannan ta ce, yawwa bari na ciro hijabin da zai shiga da shi. Komawa sif ɗin ta yi, Amma kuma ta ci gaba da shiryawa. Wani mustard hijabi ta ciro mai hula da ya dace da doguwar rigar. Ta jiyo har Ammi ta gama sa kayan. Da sauri ta wuce gaban madubi, hoda ta ɗauko da kwalli da man baki. Kallonta Amma ta ganin ta kwaso kayan kwalliya za ta yi magana. Anisa kamar za ta yi kuka ta ce, ni Allah sai na miki. Shiru Amma ta babu yanda ta iya. Karasowa ta shiga mata light makeup, ta shafa mata man baki sosai. Amma ta kyau har ta zo tana jin wani iri, don ta manta rabanta da ce kwalliya haka. Sallaman da suka ji na sababba ya sa Anisa ta ce, ki sa hijabin bari na je na gaida su. Fita ta yi da sauri, daidai baffa ya shigo da dadi da ya ci manyan kaya. Na milik shadda sai kamshi yake bazawa. Babban dadduman su da suke shimfiɗa ma baƙi Anisa ta ɗauko ta shimfiɗa tana murmushi ta ce, Abba sannu da zuwa. Cike da fara'a ya ce, lallai ‘yata ta warke masha Allah. Na ji daɗi ya jikin. Alhamdulillah na ji sauƙi Abba. Ka zauna ta nuna mai dadduman. Zama yi tare da yin bismillah. Baffa ya ce, je ki kira mamanki. Sai ki ɗauko tsirabanki ki zo mu sha a tsakar gida. Gyaɗa mai kai ta juya da sauri ta yi ɗakin Ammi. Amma na zaune kan gado ta saka hijabin ta kyau sosai kamar wata sabuwar amarya. Wani irin tsalle ta daka ta faɗa kan jikin Amma tana dariya. Salati Amma ta ce, inna lillahi o Allah. Hala dai kin yi alƙawari ne sai kin karya ni kafin gobe da safe ko Anisa? Kyalkacewa ta yi da dariya ta ce, Amina wallahi daɗi nake ji. Baffa ya ce ki je ni dai na tafi. Ami naki mai firan nan naki mai daɗi. Dukan da Amma ta ɗaga hannu za ta maka mata yasa ta tashi da sauri ta fita daga ɗakin. Tana murmushi.
Ledan tsarabanta ta ɗauka, baffa da ke kallonta ya ce, yauwa mu je. Murmushi dadi ya ce, la ni ba za a bani ba. Da sauri ta zo gaban shi ta buɗe mai ledan ta ce, a abba gashi ga sha ta faɗa a kunyace. Dariya ya ce, na gode Allah amfana. Cike da fara'a, baffa ya ce ya ƙara auki, da har na fara kukan zuci, za ka shanye mana kashu ɗinmu. Dariya dukansu suka yi, Anisa ta bi baffa suka fata tsakar gida abinsu. Suka zauna kan tabarma suna hira suna sha. So mai saurare, bari mu dakata a nan shirinmu na gaba za mu tashi inda muka tsaya.